yanzu nan kowa zai fita ta gilas. Ci samari na son mata kuma sannan ba kuɗi, gayo na son mata bana gayo ba kuɗi. Sai zama akan hanya da ta kama da sa t-shirt, sai zama akan hanya da ta kama da sa tupac. In sun kaga mata waɗansu na faɗin cika, wasu na faɗin cizga. Me yasa ka jiyo kana kallon Jummai? Me yasa ka jiyo kana kallon Jummai? Bari ga maka. Kada ka sake kallon Jummai. Idan ku ka sake kallon Jumi, lalle lahira za ta yi bako. Ka saurare ni akan Jummai na koyi boxing. Akan Jummai na koyi judo. Kana ji? Kai. Ilu kake kowa? Ilu. Masoyin Jummai. Duba. Kanewa Allah mun koki arziki yau. Don Allah ya baka hakuri. Don Allah don annabi kai hakuri. Mun koki arziki. Don Allah ka kyale kai. Don Allah ka kai. Kai Ilu. Wallahi akan kuma Ilu. Za mu tara shaken tukan. Wallahi da kai da Jumman sai mu laga da kuwa. Aiwa Allah. Ka koma kaman nan. Allah ya baka hakuri. Dan girman Allah kai hakuri ka zo. Jama'a kan Jummai zan iya raga da kai. Jama'a aga farce ne. Ya hakuri ranka. Dan Allah yanzu nan zan tura mizani. Kai wa Allah ka yi hakuri ka koma kaman. Dan Allah dan annabi ka zanna kai hakuri. Ka taimake mu. Ka taimaka mana karfa mana asiri. Mun san matsalar ka kai hakuri. Malam. Malam. Ya hakuri. Sace. Dan musulunci. Mun gode. Da Allah da bi kai bi hayar hakuri fa. A dan ka kare yi wannan za mu bi mu mutu ba ya ci wannan mota ba. Wanda ya bi ya zuma bai bi ta ba. Da Allah ya hakuri. Hakuri. Ma dagui. Mun gode. Dagui. To ya ci darajar al'umma da suke gurin nan sun sa baki. Amma duk da haka shi kaɗai kwallon kwal in muka fita sai na hora shi. Ya shiwar shi. A wannan duk ga dama ka masa. Malam ga sahibin ka Aminu mai bacci. Ni kaina na ku ta arziki. Allah ya saka ma da alheri. Mun gode. Kodo. Haba malam. Motar da ake ɗaukar ɗan adam kuma suka shigo da akuya? Kuɗi ka biya, ita ma kuɗi aka biya mata. A dinga juya. Na mu da kan mutum da kamawa. Maganar gaskiya direba baka kyauta. Kuma ka cuce mu baka yi mana adalci. To idan kana ganin da takura ka ɗauki wannan gawo da ka ɗauko mana ka fita. Ka ji aikin banza aikin wofi. Ni kake ce wannan aikin banza? Billahi da zika ka kuma. Kai direba. Kai ka san ba kai daidai ba. Wallahi sai in banko ta ko in tsinke ka da mali. Kai hanyar ta kana baki magana? To ake gwanda tincoyin ma a ɗauko su a mota a kanka. Wallahi gaskiya ga direba. Da ɗaukan da duba a cikin wannan motar wallahi ga da zuwa mana jakuda guda biyu. Wallahi sai kai ne wallahi. Kawa Allah. Kai Bulus, ku shigo mu tafi. Kuma can baya ta Mola. Idan kika ce akwai wani bani rigon su sai yi gonda. Ce muna so kuma su gonda. A waje nan gaban ka zauna nan mana. Ka su bera nun. Kai. Sai nan gaban.
Yaya? Kana ne baka samu. Me ta ba? Wannan wani irin rashin mutunci ne. Ai ni. Malam, inda Allah ya saka ka kike ka ga wannan in ya tashi a bacci ya fi gobara ba abin da nake so da kai tunda zaman mota ya haɗa mu wannan tafiya ta ka duk da ana kyamar ka ko dai ka sa kan a cikin aljihunka ka baƙi ko kuma ka sa kan a cikin riga ka tuku amma mutukar akuyar ka ta yi kuka to lalata za ta dawo sabuwa wannan ya tashi a bacci wallahi kwanan motar nan ta faɗi Na rantsi da Allah sai in tashe shi yanzu na aka akuya nan. to Daga cikin mota ka zo ka ci za ka yi mun wata magana ya fi gobara banza. an gaya ba Ain't got no piece of shit what you say, man. I don't know what you're speaking about, man. What are you talking about? I did buy you and my baby to the so I built to say, well, I'm not a bit. What's that? And she's a shit. Kano! My guy, where did they go? Damn, stop. I'm heading my way straight to Kano City, man. You know what I mean? That don't come. I don't like to run in. Idan ka haɗu me yasa baka ɗauko mota kanka ba muna neman mu rufa ma asiri mu ɗauki a motar mu kai ka Kano kana neman zagin mu my guy money you get money yeah it's all about the Benjamins man I got a lot of cash man don't finish bam make we dey go for Kano shikenan Holy shit! Hey, brother! What brought this shit in here, huh? Is this cow meant for humans or animal, huh? Idan zaka samu guri ka zauna. Bana san fili ka ji na gaya ma. Hey, brother, I tell you one thing, huh? If you try this in my country, in the US, you go rot in jail, man! Get this out, motherfucker! Kai, in ka ce za ka taɓa mu akwai sai ne ngala. Yeah, nice compliment, man. Oh, you're welcome, man. You're welcome. Oh, I love it, man. All right, ladies and gentlemen. It's about time I introduce myself before you. I'm a young, lovable, huggable, snuggable beat, kicking the possible E, hitting the incredible M, rocking the incredible E. Benedict is my name, is what they call me. I'm a black American, Afro-American. I was held, born, raised, and grew up in the United States of America. But I'm back just to get the nation moving. Now, man? Alright, let's go together, man. Sure, get ya, sure, get ya, come on. Get ya, sure, come on. 2 fingers in the air. 2 fingers in the air. And that beautiful girl out there. 2 fingers in the air. 2 fingers in the air. Wani ya buga mani gudunmawa hansi. Me ɗan tsara wannan ne? Wayo! Wayo Allah ya ji kanka Rabe. Wayo Rabe. Rabe ko yau kwanan ka ya kare. Dindima ya kashe min Rabe. Wannan mutumin bala'i. Da ina mai da kuɗi. Da na mai da mai. Amma
amma gaskiya sai dai ku yi hakuri don wallahi ba zan mai da kai tuya bari samu miki iska mara wari Hey! Chineke God! Hey! I don't die, oh! Ali Aisa! Ali Aisa! I thought it was a bomb, man! That guy is expired human being, man! Your stomach is full of booming shit, man! Ni ba na faɗa don ba ni da ƙarfi na ƙiran milkos, amma tusata ta isar da saƙon komai. Hey! I'm gonna blow your brains off your motherfucker! Dola, Ika buga shi ya yi wani kowa da yana cikin mota nan sake mutu. Dola, please, ka yi hakuri. Please, ka yi hakuri. Ba ka sai turi tusa da yana da shi a cikin gaba ne. Allah sai ni mai buhun tusa. Kwana da ke kai mai wannan, amma duk buhu ka kari kai dola, kada ka yi wani. Sai na kuma. Dola, to ke mabin dola. Ka haje su, ka mude su. Tunda nake ban taɓa fasinja amma kai kan saboda bala'in kai dole ne mu baka Kalala ba shi. domin idan ba baka hakuri ba na lura kafin mu isa Kano gaba ɗaya mu sai ka kashe mu a cikin motar nan ka duba akwai nan saboda tsabar bala'in ka warin tusar ka kuka ta daina Gaskiya ne, wallahi. Bari mu ga. Alhamdulillah, ta farfado. Allah ya sawa wallahi To da wannan kashi da fitsarin da suke bai fi wannan tusar da wannan dan iska yake ba. Da mu dinga jin wannan tusar ta ga wallahi gwara mu dau duro na kashin mutane guda 100 a cikin motar nan. Eh. Yi mana. Ka da zanci mun ba shi ka. Ka so ka lalace mutane. Yi mana ni ka da zanci. Stores your dinner and everything. Control the world to the rest system. Your girlfriend number one that I can't spend. When I think of money, she I think of money. And she want me money, she want the cash. Shishi, why? Shishi, why? But shit, shishi, why? Shishi. Kai ka ya rage naka. Shashashan banza shashashan ku. What do you mean by shash? Kanka ake ji. Oh man, is he dead? Has he kicked the bucket? Ya rage naka dai. Kai duk kai kaɗai ka je wannan zaki. Shishi, why? Shishi, why no? Holy shit, man! Chicks, babes, shorties, man! I love them girls, man! God bless Africa! Kai! Santali kaga mata kamar su suka kansu. A san zaga da rabo. Ilu. Me kake kallo? kare ki nake ai saboda tsaro a radu ko ba ko sisi sai sun doke su kai bulus warin gaya ma ko sai a shiwar yara da Katrina Indiyawa ko su ka gani wallahi sai sun biya su gaban Kodo